danna like, danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwa. A yau bidiyon mu zai bayani akan yadda mutum zai ƙara musallin karfin network ba tare da cika kuɗi surutu ba. Mu shiga cikin bidiyon namu. Da farko za ka je setting na sulak kamar haka, za ka jawo ƙasa, za ka zo kanurin da aka sa su bai gardi rani cialization, za ka danna kamar haka, za ka zo su bai gardi da parameter rezo, wannan zaɓi na ɗaya na biyu na huɗu, za ka danna ga nan su bai gardi realization da parameter, za ka danna haka, za ka ɗebe aka ce réaliser tous les paramètres réseau cette action est irréversible. To da fatan ka nan shi kenan parameter ɗinka komai naka zai nuna a cikin bidiyon.